Mr. Kallo file. Cigaba komai na Allah ne, rayuwa komai na Allah ne, samu shi mana Allah ne. Dage ka nema ka samu, in ka nema dole ka samu, Allah shi ke bada komai. Tashi ka nema ka daga kwanta ka ce Allah ya baka, Allah shi ya ce ka nema, in ka nema shi zai baka. Allah kara salati garin zaman zuwa banfade, muni yau na samu, Allah kai ne kuma ka bani. Cigaba yau na samu, Allah na kai ne fa ka so ni. Cigaba yau na samu, ni kam yau ni bani da rauni. In ne waka da wasu zagi na suka yi wayo ni, masu zagi na hada ayyanzu gashi suna mini fada. Gani ba su bada mu ba koda 50 koda 10. Mama tana mini addu'a shi yasa gaba nake ta ci ko yaushe. Baba yana mini addu'a shi yasa gaba nake ta ci ko yaushe. Da ban iya waka ba amma yanzu duka bitin na falalashe. Na gode all my fans, we are together everything. I say I love you too every day.